A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin likitan kaina, bayani game da cutar basir mai sa kumburin ciki. Basir mai sa kumburin ciki asali yana shiga jikin dan adam sakamakon irin nau'in abincin da mutum yake ci. Basir mai sa kumburin ciki yana yawan sa hutu, tusa da ciwon ciki, yin kashi kubul kamar kashin raƙumi ko yin kashi kaɗan kamar atini. Yana sa ciwon ciki da ƙugin ciki da dai sauransu. Hanyoyin magance cutar basir mai sa kumburin ciki: a dinga haɗiyar tsalar tafarnuwa kamar kullum guda 2 da ruwa za a dinga sha. Sannan a nemi garin zaitun a dinga jika shi da tsohuwar tsamiya, sai a dinga sha duk lokacin da aka gama cin abinci, kullum sau 2 a rana, safe da yamma. Haka za a dinga yi kullum har tsawon na sati ɗaya, har Allah ya sa a ci nasara. Hanya ta biyu don magance cutar basir mai sa kumburin ciki: a nemi 'ya'yan zaitun a dinga cin su guda 9 kullum in an ci abinci sau 1 a rana. Sannan a kiyaye shan zaki da maiko da dai sauransu. Sannan a dinga yawan cin ganye kamar haka: zogale, kabeji, lansir, latas, da kuma yawan cin kayan marmari kamar su lemun zaki, kankana, tuffa, ayaba da sauransu. Za a ci daɗi. Hanya ta uku don magance cutar basir mai sa kumburin ciki: a nemi sassaken ararrabi ɗanyensa ba busasshe ba, sai a jiƙa shi ya kwana, kullum a dinga shansa in an ci abinci. In ruwan ya ƙare sai a sake ƙara masa ruwa a kai. In ya sane shi kenan sai a sake haɗa wani. Za a sha shi ne har tsawon sati 2 a jere babu tsallakewa, har Allah ya sa a dace, a samu lafiya insha Allahu rabbi. Cutar basir ciwon ciki na uwar hanji: a nemi garin zaitun daidai misali, sai a nemi tsohuwar tsamiya guda 7 a jiƙa ya kwana, sai a dinga shansa sau 2 a rana bayan an ci abinci safe da yamma, tsawon kwanaki 3 da yinin su a jere. Shirin likitan kaina yana zuwa muku ne daga Darut Thaqafa.